Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Naku ne Yusuf da sake dawowa. A darasin baya da muka kwana inda muka lissafo sassan kwamfuta, wanda muka ce wannan sati za mu kawo muku bayanansu da kuma ayyukansu. Za mu fara da keyboard madannai. Shi wannan madannai yana da sassa da yawa, wanda akwai arrow keys wanda ke nuna mana sama, ƙasa, dama da hagu. Wayannan suna taimaka mana ne wajen matsawa ko sama ko ƙasa ko mai dama ko mai hagu. Misali, in muna kallon hotuna a cikin kwamfuta, in muna so mu koma sama, za mu yi amfani da keyboard da ta nuna mana alamar sama, ƙasa, dama da hagu. Muna da numeric keys, wato madannai masu ɗauke da lambobi 1 zuwa 0. Kuma wannan 1 zuwa 0 yana taimaka mana ne ko wajen lissafi ko wajen rubuta lambobi. Alphabetical keys, wato harfa, wanda ke ɗauke da alamar daga A zuwa Z. Shi kuma yana taimaka mana ne wajen za mu yi typing ko za mu yi rubuta wasiƙa. Muna da function keys, wanda ke ɗauke da F1 zuwa F12. Muna da special keys, wanda ke ɗauke da space bar, wato wannan space bar shi ke ba mu dama mu samu tazara tsakanin harfa da harfa. Backspace yana matsayin kamar lina ce a wajen mana typing. Page, muna so ya maida mu peji na sama. Down page, muna so ya dawo da mu peji na ƙasa. End, muna so ya maida mu ƙarshen rubutun da muke yi. Kuma home, muna so ya maida mu farkon rubutun da muke. Wannan kenan. Sai kuma kasuwan wannan keyboard ɗin ya kasu shi kuma gida biyu, wanda akwai internal keyboard. Wannan keyboard yana zuwa ne a wata na'ura wanda muke amfani da ita da caji, wanda ake kiranta da suna laptop. Shi wannan keyboard ɗin, wanda yasa aka ce mai internal, shi ba za ka iya cire shi kai amfani da shi ta wani kwamfuta ba, sai dai a wannan kwamfutan da ya zo. Akwai kuma external, wanda ke zuwa a desktop, wanda za mu iya cire shi mu yi amfani da ita a wani kwamfuta. Monitor, kuma monitor yana taimaka mana ne wajen kallon abin da muke, ko rubutu, bidiyo, ko abin da muke a kwamfuta. Printer ita take taimaka mana wajen fitar da saƙon daga cikin kwamfuta zuwa zahiri. Wannan printer ta karkasu zuwa gida biyu. Akwai colored printer, akwai black and white. Ita wannan colored printer ita take taimaka mana wajen fitar da saƙo da kala. Ita kuma black and white, ita kuma tana fitar mana da shi ne a matsayin baki kawai. Ta sake kasuwa zuwa gida biyu. Akwai LAN, akwai wireless. Ita wannan LAN ita ce wacce dole sai ka jona waya daga jikinta zuwa jikin kwamfuta, za ta baka dama wajen printing. Sai kuma wireless, wanda an samu ci gaba, wanda ita ba sai ka jona wani abu zuwa ga kwamfuta ba, za ka iya printing da ita. Muna da scanner. Ita wannan scanner tana taimaka mana ne wajen shigar da saƙon zahiri zuwa cikin kwamfuta. Sai kuma speaker. Ita wannan speaker tana taimaka mana wajen fitar da ƙara ko magana daga cikin kwamfuta zuwa zahiri, wanda kunnuwanmu kan iya ji. Mouse, wata na'ura ce wadda take taimaka mana wajen tattaɓa abin da ke cikin kwamfuta, wanda take matsayin kamar hannu ne. Ta da karkasuwa zuwa gida biyu zuwa 3. Akwai right click. Wannan right click yana aiki ne a matsayin kamar yanzu misali kana so ka tura hoto daga kwamfuta zuwa waya. In ka je kan hoton, ka yi right click, zai baka options, wanda za ka je send to, sai ka duba na'urar da kake so ka tura ma, in bluetooth ne, in ma waya ne, wannan amfanin shi kenan. Shi kuma left click, kamar yanzu misali ka je kan bidiyo ko waka, kana so ka buɗe shi, in ka danna left click sau 2, automatically zai buɗe ma shi. Idan kuna bibiyan mu a shiri na gaba, za mu yi magana akan CPU da kuma karkasuwan shi da kuma amfanin shi. Na gode.